Kaunar ka nake ya mai dan halitta ko akafi. Kaunar ka nake ya mai dan halitta ko akafi. Kaunar ka nake ya mai. Kake sanye komai ya Allah ko dama yayi zafi. Ka yarda cikin ikon kayan wazan jero harfofi. Na bayyana kauna ta ga masoyi mai kyawun sufofi. Ka bude fahimta ta Allah na lissafi makarwar sufi. Ilahu ka bude ijaban nan da ka sassanya musu murfi. Salati har taslimi kai ta dadi a gurin saraufi. Da alaye da sahabbai ka ba ciki na su ba mu da karfi. Kamar salihu wajen fama kuma gashi gwanin iya saifi. Ina da abincin kawo Fatima ce ke bani wayafi. Gidan ta ke raba baiwa da an maka ka zama to ma'arufi. Madiya ummul khairi ki jani jikin ki sani mayafi. Kullum na yi sabon launi umma kilawun can harfofi. Kaunar ka nake ya mai dan halitta ko akafi. Abul Abbas Karimi mai tijaniyar mu sharifi. Gausila ga wasu fara hama kan hanya ta gaba mu da haufi. Na yarwa uban mu sharifi maulana ji ka ga nasifi. Ni ka min fitilar da fa'in ka kalle kamar wani ya mini kofi. Hace da uba aka burga namu uban kai ne ya sharifi. Sharif Safiyani na Gombe masoyin a Annabi ne ma'arufi. Masanin shari'a da hakika ga kawali ga ka sharifi. Yana da ita zarfinci Annabi ya masa tamkar saifi. Salamu alaikum masoyi gajan masu ido da makafi. Assalamu alhaji gwangu da rori shukar nan marakofi. Assalamu alaikum muradi jani jikin ka sani mayafi. Ta cikin ka nake tani na koda komai yayi mini zafi. Kaunar ka nake ya mai dan halitta ko akafi. Ya Rasulullahi ina kaunar ka cikakken so mai zafi. Akan kaunar ka kadai na kaburin mai in zama kowa na bi. Dan mu kai mana komai silar ka ake yafe mana laifi. A kiyama ma dan Abdullahi ka sani cikin VIP. Ka saka ni cikin VIP. Dan ranar kai ne ya su komai ne an sha zafi. Kake da abun da ya gagari kauni Adamu an yi kusufi. Abdin zati cikakke duka ka wani alaika nazifi. Aka wanke lafin baka ce wasu kan magana sai ta musu kaifi. Aya asalin bakurai she tsarkake mai suratu kafi. Zikirar ka ta banshi Yunusa da kai masa har ya fito daga kifi. Lamarin ka akwai tajibi dan ba a rasa sabon shafi. Gurin kusa karshe dukkan sakan sai a ganka na ɗazin kafi. Kaunar ka nake ya mai dan halitta ko akafi. Annabi sanda nake maka yayi kuronik gani da laifi. Karancin aikin kirki yayi mini ka tutu mai zurfi. Ya jantila sadai na shafin aibu ayi mun ladafi. Dan mun mushira fayi ka amsa annabi kai ne hadafi. Yabo ga gwani tilas ne nawa gwanin na gwana ya rabuɗi. Fadin bai mun magani bai na jin ciwo in na yi mafi. Wai yaushe zani garin ka masoyi ko dai zai bar sharafi. Kullum raina na kuna ko hoton na gani bisa difi. Ni kewar ka nake ko yaushe ba ta bari na ko a mayafi. Bugun rai ba dikirizin kullum sai gaba duban shafi. Fagen sokar hana gamun nirjan sawa kanin zurfi. Ko da ne zai bar da sadina kan hanya ta gabani da haufi. Kaunar ka nake ya mai dan halitta ko akafi. Alhamdulillah nan zan huta annabi sake da damun kaddi. Ka sa kowa ya ji wakar ko da sakan ka da ta yi kusubi. Masoyi ne daga Gombe a suna ni ne Sani Sharifi. Annabi inda ya ka karba ni kuma raina zai yi jihadi. Kaunar ka nake ya